Jama'a barkanmu da warhaka. A cikin wannan bidiyon namu na yau za mu kawo muku ci gaban shirin abubuwan al'ajabi da ke faruwa da wasu ƙabilu. Kafin mu ci gaba da wannan kashi na biyu, a danna mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa. A yau wanda muke ɗauke da su shine ƙabilar Bodi da ke ƙasar Ethiopia. A wannan ƙabilar maza masu ƙaton ciki su ne abin ribibi a wajen mata. Ƙwarai maza masu ƙaton ciki. A wannan ƙabilar iya girman cikin mutum iya farin jininsa da kuma ribibinsa da mata za su yi. Maza masu katon ciki suna samun girmamawa irin ta sarakuna da attajirai. A kowace shekara sukan yi gasan fidda fice na wanda ya fi kowa katon ciki. Wannan ya sa tun ana saura watanni 6 kafin gasan, matasa da kuma duk wani wanda bai da aure da ke cikin wannan kabila sukan keɓe kansu a wani waje daban domin kimtsa kansu da kuma yin duk mai yiwuwa wajen ganin tumbinsu ya girma. Sukan ɗauki tsawon watanni 6 suna shan wani tsumi wanda ake sarrafa shi ta hanyar haɗa jinin saniya da madara wato nonon sa da kuma zuma. Hakan yana taimaka musu wajen girman tumbinsu. Yawancin jinin da suke sha ba wai sai an yanka saniyar ba, akan yanki wani jijiya ne a jikin saniyar wanda jini zai yi ta zuba, a tare shi a wani abu. Idan aka samu daidai yadda ake bukata sai a liƙe wajen da taɓo, saniyar ta je ta ci gaba da jinya. A ranar gasar 'yan kabilar Bodi da ke Ethiopia sukan taru yayin da manyan gari irin su sarki, masu unguwanni da attajirai ke zama domin tantancewa da kuma zaɓo wanda ya fi kowa ƙaton ciki a wannan shekaran. Matasan garin da sauran marasa aure da ke cikin wannan kabila za su fito yayin da za su mulke gaba ɗaya jikinsu da taɓo da kuma toka domin ƙara ɓatar da kamar su. Duk wanda ya nasarar zamowa mafi ƙaton ciki a wannan shekara to matar kabilar za su karrama shi kwarai da gaske. Shi zai zaɓi duk wacce yake so a cikin 'yan matan da suke garin, yayin da kowace za ta so a ce ita aka zaɓa. Sannan daga baya za a ware wata rana ta musamman domin yin bikin karrama shi wannan wanda ya fi kowa ƙaton ciki. Za a ringa girmama shi har ƙarshen rayuwarsa domin ya shiga jerin masu ƙaton ciki a wannan ƙabila. Ƙarshen labarin namu ne yau kenan. Insha Allahu za mu sake zuwa muku da jerin wasu abubuwan al'ajabi na ban mamaki da suke faruwa da wasu ƙabilun a faɗin duniya. Kar a manta a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawar sanarwa. Mun gode.